da haka yanzu tunda kin tara masa bebi, kin tara masa ummi, kin tara masa fati, kin tara masa momi, kin tara masa musa, kin tara masa ibrahim, yanzu amfanin ki ya kare. Wannan rauni ne. To amma ina ba da haƙuri ga matar da Allah ya jarabe ta da mijin da yake da irin wannan ɗabi'ar. Me shawara ta ƙarshe? Ki nemi sana'a, kar ki kashe auren, ki haƙuri saboda albarkacin 'ya'yanki. Ki nemi sana'a, ki nemi yaddewan mijinki, saye da sayarwa, abinda bai miki ba sayo da kuɗinki ki siya. Idan kina da ɗan uwanki mai hali ya taimaka miki, ɓoye kuɗinki, ba sai kin gaya masa an baki ba, dan zai iya karɓe naki ya cinye, shi bai bashi naki ba. Idan ya baki dama ki yi aiki, ki je ki aiki, yi amfani da kuɗin aikinki, ki sayi kayan kwalliya, ki canja atamfa, ki gyara zanin gadonki, katifa ki ta mutu, ki canja sabuwa, ki nemi izini, ki gyara ɗakinki, babu komai. Dan mace ta kashe kuɗi a gidanta na aure ba ta yi asara ba. Idan Allah ya jarabe ki mijin da baya bayarwa, to lalle sai kin yi haƙuri. Matar Abu Sufyan ta ce, ya Rasulallah, inna Abu Sufyan rajulun shahiha la yu'tini ma yakfini wa yakfi baniyya. Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Subhanallah. Ta faɗa wa annabi, ta ce mijinta yana da rowa, ta ce baya bani abin da zai ishe ni ya ishi yayana. Ashe ana samun mazajen da ba sa iya ɗaukar nauyin yayansu. A koro yaron ki a makaranta yana da kuɗi ba zai biya ba, wannan yaron ki ya tsage yana da kuɗi ba zai gyara ba, kujerun falon ki sun lalace yana da kuɗi ba zai canja